Hamster Combat Miners, albishirinku masu mining ɗin Hamster Combat. Ina so na sanar muku cewa a yanzu hakan nan exchanger ta Gate.io ta yi listening ɗin Hamster Combat a cikin exchanger ta. Kamar yadda kuka sani babbar exchanger ne, sannan sun buɗe pre-market trading yanzu hakan nan ana yi a cikin wannan kasuwa ta Gate.io. Abin da nake so na sanar da ku shine ku sani cewa a yanzu hakan nan mun cinye kaso 99 a cikin mining din Hamster. Don haka waɗanda ba su dage ba su dage. Kamar yadda Hamster suka faɗa, za su yi amfani da profit per hour ne wajen raba airdrop ɗinsu. Yanzu abin da ya rage mana shine sauran exchanges su listening ɗin Hamster, sannan kuma Hamster su ba da daman mu ke yin claiming ɗin Hamster daga cikin Telegram mu kai shi zuwa exchange da muke so mu siyar. Don haka har yanzu kuna da sauran dama, ku dage domin ku samu alkhairi a cikin wannan airdrop ɗin. Mining fa gaskiya ne.